Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Welcome to my channel, my friends. To fa da ɗumi-ɗumi shekauyan Najeriya. Boko Haram sojojin Najeriya sun ragargaza su yayin da suka ragargaza guda 20 suka kwato mutum guda 241. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahoton, amma kafin nan da Allah ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ba ku damar samun labaranmu a koyaushe. A ci gaba da yakar ta'addanci a yankin arewa maso gabas na ƙasar nan, dakarun operation lafiya dole na ci gaba da samun nasarori masu tarin yawa ta hanyar halaka mayakan Boko Haram da ISWAP. Sun yi nasarar halaka wasu mayakan ta'addancin yayin da suka kwato makamai da kuma ceto wasu waɗanda aka yi garkuwa da su. Sakamakon bayanan sirri da rundunar sojin ta samu akan maboyar mayakan ta'addancin Boko Haram da ISWAP, rundunar da ke sansanin na biyu a Gamboru ta samu nasarar ƙarƙashin jagorancin kwamandan bataliya ta 3. Dakarun sun fita sintiri inda suka kakkaɓo sansanin 'yan ta'addan da ke yankin Ran. A yayin samamen da sojojin suka kai, an yi musayar wuta tsakanin 'yan ta'addan da dakarun, inda aka halaka 'yan ta'addan guda 5 tare da samo babura guda 2, kekuna guda 2, amsa-kuwa guda 1, batir guda 1, keken ɗinki guda 2 da kuma tutocin Boko Haram guda 4. Haka zalika dakarun sun ƙara gaba inda suka gano wani ƙauye mai suna Mudu inda mayakan suke kwace. A nan 'yan ta'addan suka ceto mutum, sojojin suka ceto mutum guda 241 da aka yi garkuwa da su, mata guda 105 da ƙananan yara guda 136. Hazikan dakarun sojin sun yi nasarar tarwatsa ƙauyen tare da sansanin 'yan ta'addan, amma kuma yunƙurin damƙe 'yan ta'addan da ke ƙauyen Mudu ya tashi a rashin nasara. An yi nasarar kashe mayaƙa guda 12 amma sauran sun tsere. Haka zalika a ranar 24 ga watan Mayu na 2020, rundunar bataliya ta 151 ta yi nasarar tare da mayakan ta'addanci da suka fito da daddare don tsallakawa zuwa Firgi. Wannan karon da aka yi ya yi sanadiyyar mutuwar 'yan ta'adda guda 3 tare da barin wasu da raunuka wanda hakan ya sa suka tsere tare da barin babura guda 2. A wata nasara ta daban, dakarun sojojin sun kai samame a ranar 27 ga watan Mayu na 2020 zuwa dajin Sambisa don halaka mayakan ta'addancin da suka tsere. Kwamandan Operation Lafiya Dole Manjo Janar Faruk Yahaya ya jinjinawa dakarun akan nasarorin da suka samu, a yayin kira ga dakarun da su dage wajen tabbatar da nasarar kawar da ta'addanci a Najeriya gabaki ɗaya. Janar Faruk ya miƙa jinjinar shugaban rundunar sojin Najeriya Laftanar Janar Tukur Burtai ga rundunar akan wannan aiki da suke gudanarwa na babu gudu ba ja da baya.
To masu sauraron mu wannan takaitaccen labaran da muke ɗauke da shi kenan. Amma fa kar ku manta ku danna subscribing ɗin wannan tasha tamu sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ba ku damar samun labaranmu a koyaushe da zarar mun ɗora. Za a sanar da ku idan kun yi subscribing kun danna ƙararrawa. Mun gode masu sauraron mu bisa sauraron mu da kuke a kowane lokaci.